Bila Muktar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin shugaban Ukraine ya zargi dakarun Rasha da amfani da wuraren da ke kusa da tashar makaman nukiliya ta Chernobyl wajen shirya sabbin hare-hare. A Najeriya, Majalisar Dokokin Kasar ta amince ta ɗaukaka ƙara game da hukuncin wata kotu da ya nemi a goge wani sashen sabuwar dokar zaɓe da ke ci gaba da janyo takaddama. Za mu je majalisar kai tsaye domin jin ƙarin bayani. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun sanar da ɗaukar tsauraran matakan yaƙi da masu safarar ƙananan yara zuwa wasu ƙasashe don yin bara. Shugaban ƙasa ya umarci duka ma'aikata da ma'aikatu wannan abin shawa na a ɗauki matakai tsaura don a yaƙi wannan ɗabi'u kuma ya kasance wannan barance-barance ya ƙare a cikin ƙasarmu. A Ghana kuwa gwamnati ce ta ƙara wa'adin yin rajistar layin waya don samun damar shigar da ingantattun bayanai, wani mataki da 'yan ƙasar suka ce ya faranta musu rai. Mutum sim kadin da ya zo aka ce kowa ya je rejista. Mun ji kamar kara wata a kwanta da hankali kowa ya samu yayi. Baya za takura muna ba mu wani lokaci kankana ta jin ciwo ana fada ana kokuwa. Za ku ji duka waɗannan rahotannin har ma da ƙarin wasu bayan mun sha labaran duniya tare da Aisha Sharif Baffa daga ofishinmu na Abuja. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi dakarun Rasha da amfani da wuraren da aka haramta shiga da ke kusa da tashar makaman nukiliya ta Chernobyl wajen shirya sabbin hare-hare. Ya yi wannan zargin ne a lokacin da yake bayani ga Majalisar Dokokin Japan a ci gaba da tattaunawar da yake da majalisun dokokin kasashen da yake kawance da su. Akwai wani waje mai nisan kilomita 30 daga tashar makamin nukiliya ta Chernobyl da aka haramta zuwa tun bayan mummunan hadarin nukiliyar da aka samu a kasar a shekarar 1986. To amma ana samun gwabzawa a wajen tun bayan da Rasha ta fara mamaya a watan da ya wuce. Mr. Zelensky ya kira kasashen duniya da su ci gaba da matsawar Rasha ta kawo ƙarshen mamayar da take yi. Da yake jawabi, Prime Minister Japan Fumio Kishida ya ce Japan na duba yiwuwar karawa Rasha takunkumi da kuma samar da karin agaji. Ya ce muna duba yiwuwar karawa Rasha takunkumi da kuma kara ware dala miliyan 100 domin taimakawa da kayan agaji ga Ukraine. Mr. Zelensky ya ce faɗan da ake a wasu yankuna na ƙasarsa na tsananta ta yadda mutane ba sa iya binne gawar 'yan uwansu da aka kashe. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya shaida wa majalisar dokokin kasarsa cewa mamayar da Rasha ke yi a Ukraine na ja da baya kusan makonni 4 da Putin ya kaddamar da hare-hare a kasar. Putins Offensive steckt fest, trotz aller Zerstörung, die sie Tag für Tag anrichtet. Ya ce hare-haren Putin na matukar ja da baya duk da hare-haren da dakarunsa ke kaiwa a kowace rana. Sannan mu da ƙawayenmu mun haɗa kai wuri guda don ganin mun taimaka. Har yanzu ina jin irin kalaman shugaba Zelensky da ya yi a makon da ya wuce. Mr. Scholz ya ce irin takunkuman tattalin arzikin da Jamus da ƙawayen da suka sanya wa Rasha na aiki sosai, kuma za su ci gaba da kawo na ƙasa ga ci gaban tattalin arzikin Rasha a cikin makonni masu zuwa. Daga nan ya ji hankalin shugaba Putin da ya dakatar da yakin da yake, yana mai cewa yakin da Rasha ke yi a Ukraine zai shafi makomarta a nan gaba. Jami'an lafiya da masu gangami a Ukraine sun ce akwai yiwuwar mamayar da Rasha ke yi zai ƙara yawan masu fama da cutar tarin TB a watanni masu zuwa. Ana samun mutum 30,000 da ke kamuwa da tarin TB a Ukraine a duk shekara, abin da ya sa ta samar da sabbin hanyoyin yi wa masu cutar magani. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Ukraine ta samar da sabbin hanyoyi masu inganci na yi wa masu tarin TB magani. Jami'an hukumar lafiyar sun nuna fargabar cewa waɗanda ake a ƙasar zai iya janyo koma baya a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na shawo kan cutar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a China sun gano ɗaya daga cikin akwatin naɗar bayanan da ke cikin jirgin saman ƙasar ɗauke da fasinjoji fiye da 100 da ya yi haɗari. Akwatin ya lalace sosai, sannan ba kai ga gano abin da ya haddasa haɗarin ba. Babu wanda ya tsira da ransa a cikin jirgin. Ko da yake ana ci gaba da neman tarkacen jirgin duk da ruwan saman da ya tarwatsa su. Jirgin ya yi hadari ne a ranar Litinin din da ta wuce inda ya fada kan wani yanki mai tsaunuka.
Jami'an tsaron Somaliya sun daƙile wani hari da aka kai kan wani sansanin soji da ke filin jirgin saman da ke wajen Mogadishu babban birnin ƙasar. A police spokesman said that two suspected members of the Al-Qaeda affiliated group attempted to storm an Wakilin BBC ya ce mai magana da 'yan sandan ya ce mutanen da ake zargin kungiyar Al-Qaeda ne sun yi yunkurin kai hari kan sansanin sojin da ke filin jirgin saman. To amma nan da nan jami'an tsaro suka dakile su. Kafar yada labaran kasar ta ce an kashe masu ikirarin jihadi daga kungiyar Al-Shabaab 2 a yayin da suke kokarin shiga ciki. Gano sun ce an kashe sojoji da dama. Akwai dakarun wanzar da zaman lafiya a filin jirgin saman. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar daga ofishinmu na Abuja. To yanzu kuma sai rahotanni. Ukraine ta ce Rasha ta amince a kwashe farar hula daga garuruwa tara, amma banda garin Mariupol mai tashar ruwa da aka daidaita. Ga rahoton Bilkisu Babangida. Mataimakiyar Firaministan ƙasar Ukraine, Irina Vereshchuk, ta bayyana cewa Moscow bata amince da samar da hanyoyi masu kariya na ficewa daga birnin Mariupol ba, inda har yanzu mutane 100,000 ke makale. A wani faifan bidiyo na gwamnati ta yi bayanin cewa duk wanda ya iya ficewa daga birnin zai samu motar da za ta kai shi tudun mun tsira daga garin Berdyansk. Для евакуації людей з Маріуполя до міста Запоріжжя будуть працювати. Ta ce game da batun kwashe mutane daga birnin Mariupol zuwa birnin Zaporozhye, waɗannan hanyoyi su ne ake amfani da su, wato daga Berdyansk zuwa Zaporozhye. Wurin da za a tattaru shine cibiyar wasanni da ke lamba 7 a kan babbar hanyar Melitopol. An girke motocin safa 24 a kusa da kofar shiga garin Berdyansk. A yankin Zaporozhye daga birnin Polifi zuwa Zaporozhye. Wurin haɗuwar zai kasance dandalin da ke kusa da ginin harkokin mulkin birnin. Za a aiki da motocin safa daga birnin Zaporozhye, daga birnin Huliapol zuwa Zaporozhye. Shi ma zai kasance ginin harkokin mulkin birnin ne da ke lamba 15 kan titin Shevchenko. Za a aiki da motocin zuwa wurin tattaruwa daga birnin Zaporozhye. Будуть відправлені з місця Запоріжжя. A halin da ake ciki, Rasha ta ce nan gaba cikin wannan shekarar ne shugaba Putin ya shirya halartar taron kasashe masu karfin tattalin arziki na G20 a kasar Indonesia, duk kuwa da matsin lamba kan a cire shi daga cikin masu halartar taron. Amurka ta ce mamayar kasar Rasha a cikin Ukraine na nufin cewa kungiyoyin kasa da kasa ba za su iya ci gaba da gudanar da al'amuransu kamar yadda aka saba ba. Amma kuma babu wani tabbaci kan yadda za a iya hana shugaba Putin din halartar taron. Kasar China ta yi watsi da bukatun korar kasar Rasha daga halartar taron na G20. Wang Wenbin shine mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen China. G20 kungiyar ƙasa da ƙasa kan haɗin kan tattalin arziki mafi girma ce a duniya da ke haɗa kawunan ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki. Ƙasar Rasha muhimmiyar mamba ce, kuma babu wata ƙasa mamba da ke da ikon korar wata ƙasar. A ranar Laraba daidai ƙasar ta China ta jaddada cewa ƙasar Rasha muhimmiyar mamba ce a cikin kungiyar, batun da ya saka ƙasar Indonesia wacce ita ce mai karɓar bakuncin taron na bana a cikin wani hali na tsaka mai wuya ta fuskar diflomasiyya. A gaida Bilkisu Babangida. Idan muka je Najeriya, zauruka biyu na majalisar dokokin kasar sun amince da su ɗaukaka ƙara game da wani hukuncin kotu wanda ya baiwa ministan shari'a na kasar Abubakar Malami damar goge sashi na 84(12) cikin baka na sabuwar dokar zaben kasar wadda shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu. Dokar dai wadda ta buƙaci masu rike da mukaman siyasa su sauka daga mukamansu wata 6 gabanin zaben kasar matukar suna da aniyar tsayawa takara na ci gaba da janyo rudani tun bayan da fadar shugaban kasar ta buƙaci a cire shi daga dokar zaben duk da cewa shugaban na Najeriya ya riga ya sanya hannu. Abokin aiki na Sani Aliyu na harabar majalisar dokokin ta Najeriya, inda yau aka tafka muhawara kan lamarin, kuma yanzu haka ina tare da shi kai tsaye. To Sani, menene ƙarin bayani kan zaman da zaurukan majalisar biyu suka yi a yau? To Nabila, na farko dai abin da zan gaya muku shine a wannan rana 'yan majalisun wato da na dattawa da kuma na wakilai dukansu sun iso wannan majalisa da ƙudirin cewa lalle sai sun yi wani abu a kai. Da alama cewa dukansu sun riga sun shirya cewa lalle wannan abun ba mai karbuwa ba ne, wato wannan mataki da ita gwamnatin tarayya ta bangaren ofishin ministan shari'a ke son ɗauka na goge wannan sashi na tsarin mulki
to sun riga sun kudura aniyar yin haka kuma tun karfe 10 na safe suka shiga majalisa suka fara zama kuma sun yi tafka muhawara akan waɗansu batutuwa da yawa amma a ƙarshe suka zo kan shi wannan batu a kuma da majalisar dattawa da ta wakilai dukansu sun cimma abu guda ɗaya ne. To yanzu ina aka tsaya game da wannan batu? To dukansu dai majalisun biyu kamar da ce abu ɗaya suka samu matsaya kai shine za su ɗaukaka ƙara a kotunan Najeriya a game da wannan abu da ɓangaren wato shugaban ƙasa ke sanyi a ƙarshen ofishin minista shine ba su yarda da wannan kokari da ake so a yi ba kuma lallai za su kai ƙara lauyoyinsu za su shigar da ƙara a ga cewa an hana ɓangaren shugaban ƙasa goge wannan ɓangare na doka. To tunda sun amince su ɗaukaka ƙara menene mataki na gaba? To wannan dai matakin da akwai abu guda ɗaya da ya faru wato bayan da aka kira sunayen waɗanda suka ce sun shigar da wannan abu da ake kira motion wannan kudirin a gaban majalisa ita ta wakilai da kuma ta dattawa a majalisar dattawa sai sanata Sani Musa na gabashin Neja mazaɓar gabashin Neja sai ya tashi ɗaya ce shi ba a tuntuɓe shi ba kuma baya goyon bayan sa sunan shi da aka yi a cikin wannan koki da aka yi da cewa ana so a gyara aka yi wanda ya nuna cewa akwai wasu daga cikin 'yan majalisar da ba su amince da wannan abu kamar dai da na yi fira da shi ɗazu wanda na san cikin shirye-shiryen mu na gaba za a ji firar. To insha Allah Sani Aliyu a shirye-shiryen mu na gaba sai mu ji ƙarin bayani. To har yanzu dai muna Najeriya tsohon mataimakin shugaban kasar Atiku Abubakar ya ce yana da yakinin fitar da Najeriyar daga kangin da ta samu kanta ta hanyar mai da hankali wajen inganta tattalin arziki da tsaro. Atiku Abubakar ya bayyana haka a lokacin da ya sanar da duniya shirinsa na neman takarar shugabancin Najeriya a wani biki na musamman. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani. I am happy to announce my candidacy for the President of the Federal Republic of Nigeria. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar kenan a jawabin da ya yi lokacin da ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya karo na 6 a ƙarƙashin tutar PDP, inda ya ce ya fahimci matsalar ƙasar kuma ya san abin yi don ceto ta. I am happy to announce my candidacy for the President of the Federal Republic of Nigeria under the platform. Ina farin cikin sanar da aniyata ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Na sadaukar da kaina domin ceto Najeriya daga tangal-tangal. A ƙarƙashin jagoranci na Najeriya za ta kai ga gaci, kuma tafiyar ba tawa bace ni kaɗai. Za mu cimma gacin ne tare da 'yan Najeriya gaba ɗaya. Under my presidency, I want to focus on 5 key areas. A ƙarƙashin jagoranci na ina son mayar da hankali kan manyan abubuwa guda 5 da suka hada da samar da haɗin kan Najeriya, da tsaro, da tattalin arziki, da ilimi, da kuma baiwa sassan Najeriya 'yancin cin gashin kai. Mutane da dama dai sun halarci wajen bikin bayyana aniyar tsohon mataimakin shugaban kasar, ciki har da takwaransa wato tsohon mataimakin shugaban Najeriya na Madisambo, da wasu tsaffin gwamnoni da ministoci da kuma dandazon 'ya'yan jam'iyyar PDP. Fatanmu Allah ya sa ya fito a sa'a, Allah ya sa kuma ya zama mafita ga matsalolin Najeriya da 'yan Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah kar ya bar mu da dabarar mu. Ubangiji Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi, Allah ya ba mu nasara. Musamman irin jiha ta da na hito Zamfara, muna son Allah ya taimake mu a samu a ceto ta da ire-iren duk waɗanda a cikin wannan hali. Don haka muna ganin ta hannun Atiku da yadda Allah zai kawo mana sauki, kuma muna roƙon Allah ya kawo mana sauki. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar dai ya fito ne daga arewacin Najeriya, kuma ya bayyana aniyar tasa ne a lokacin da wasu gwamnonin jam'iyyar PDP da wasu jigajiganta daga kudanci ke cewa lallai sai mulki ya koma kudancin kasar. Amma tsohuwar minista kuma jigo a PDP Hajiya Inna Ciroma ta ce ba za ta sabu ba. Idan ma aka duba tarihi, 'yan arewa su ne suka dinga yin haƙuri a ƙasar nan. Sau biyu 'yan arewa na suna barin mutanen kudu suna zama. Idan aka kawo lissafi a kan wani bangare ne suka yi mulki a ƙasar nan, 'yan arewa ne aka cuta. Saboda haka ya kamata mu haɗa kai, mu bar maganar bangare, mu kawo wanda
wanda zai kwato mu daga cikin halin da ake ciki a ƙasar nan yanzu. Bayan Atiku Abubakar dai, akwai wasu gwamnoni da manya a PDP da ke rarrabawa suna nuna sha'awar takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin tutar jama'iyyar tasu, lamarin da ke nuna cewa akwai magana a nan gaba. Sai dai Atikun ya ce sun san yadda suke daidaitawa da junansu. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya. To a Najeriya da kuma Nijar yanzu karfe 3 ne da kusan kwata. 2 da kusan kwata kenan a nan London. Nabila Muktar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin zamu ji karin bayani game da wata gobara da ta tashi a wata kasuwa da ke Lagos a kudancin Najeriya. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, gwamnatin kasar ta ɗauki ƙwararren matakai na yaƙi da masu safarar ƙananan yara zuwa wasu ƙasashe don yin bara. A cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnatin ta yi tar da yadda wasu 'yan ƙasar ke ƙetarawa wasu ƙasashe domin yin bara, duk da cewa mutanen ba su fito ne daga yankunan da ke fama da matsalar tsaro ko masu matsalar noma ko kiwo ba. Kan haka ne gwamnatin ta yi kira ga dukkanin ma'aikatanta da su ɗauki matakan hana barar ga 'yan ƙasar. Daga Yamai ga rahoton Cimaila Isufu. Labarin na 'yan barar daga Nijar ya ɗauko tushe ne daga wani rahoto da wata tashar talabijin ta ƙasar Senegal ta wallafa game da barace-baracen da 'yan Nijar kin ke yi kan titunan babban birnin ƙasar Dakar, abin da ya bayyana kamarin wannan matsala. Sai dai kuma abin la'akari a nan shine na cewa wannan lamarin bai fara daga yau ba. A baya ƙasashen da 'yan barar suka fi nufa sun hada da Saudi Arabia, Algeria, Libya da dai sauransu. Saboda matsalolin da ake fuskanta a waɗannan ƙasashe ko kuma rashin samun damar shigar su ne ya samu baratan suka fara kwarara a ƙasar ta Senegal, ko da yake cankin ma ba yau ne 'yan Nijar kin suka fara zuwa bara ba. Lamarin da gwamnatin kasar ta Nijar ta bakin minista kakakinta Tijjani Abdulkadiri ta ce ba za ta sake yarda da faruwarsa ba. Gwamnati ta yi Allah wadai da wannan, kuma abu ne wanda ya saba ma al'adunmu da addininmu da kuma abinda dokokin ƙasarmu suka haramta. Dangance da wanga tabi'u, gwamnati ta ba da umarni da gaugawa a ɗauki matakai a can wurin ƙasar Senegal. Bayan haka shugaban ƙasa ya umarci duka ma'aikata da ma'aikatu wannan abin shawa na a ɗauki matakai tsaura don a yaƙi wannan tabi'u, kuma ya kasance wannan barance-barance ya kare a cikin ƙasarmu. A mafi yawan lokuta waɗannan mabarata na ɗauko hayar yara da suke fallasawa a tituna daga hannun iyayensu. Ana iya ganin mace mai 'ya'ya 4 zuwa 5 masu shekaru ɗaya ko girman su ɗaya waɗanda take gabatarwa a matsayin 'ya'yanta. Lokacin dawowarsu ana raba ganimar ne tare da iyayen waɗannan yaran. Sai dai Alu Isa, wani masanin zamantakewa a Niger, na cewa ya ce kullum yana danganta wannan matsala ta barace-barace da dokar nan da gwamnati ta samar ta ɗaura belt ko sanciyar. Ya ce da gwamnati ta so sai ta ɗauki matakan da suka dace ta yadda yau ba wani direban da zaka ganda bai ɗar ma belt ko sanciyar da security, saboda ya san akwai tara, saboda kuma ya san akwai 'yan sanda da ke tsaye suna sa ido a kai. Ya ce waɗannan 'yan sanda kuma suna rufe ido kan wata doka da ta hana bara ga ƙananan yara, da ta hana a yi gararan ba da yara 'yan mata kan tituna. Sai dai kuma tun baya masana doka su ma cewa suke ai gwamnatin ta baro baɗa ne tun baya, saboda akwai hanyoyin da ya dace a bi don kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Kamar yadda Madam Goshe Maimuna Gazabo ke cewa, lorsque les politiques publiques et les programmes mettent duk lokacin da hukumomi da tsarurruka suka mai da hankali ga zuba kuɗi don gudanar da aikace-aikace ana gani a kas, amma daga shekarar 1963 zuwa 2021 ake ta nazari, ba a daina nazarin ba. Kusan dukkan tsarurruka da shirye-shirye suka mai da hankali ka cokam ga zuba kuɗi wajen wayar da kanuwan mutane ta hanyar shirya tarurruka fiye da yadda suke ɗaukar ɗawainiyar waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Shine yasa aka kasa magance wannan matsala kawo yanzu. Wannan dai matsala ce ta zamantakewa da al'ada da ya kamata a magance ta tun daga tushe. Cimaila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Niger.